أحوال بناء مبارئ يلي ليدى جنور أيكي مهدى لا يكي إذن أنت أني وانديوتي إذن كما أنا أي ينزكينا إن كما ذا أي مراري إن بمدورة باكالة ديباني أكوي مراري إن الحالي أكوي مبارئ مستقبل yanzuna muna kan murari'i awali binail mubari zami lilhal lil mustaqbal din yace al'amsilatu ga misalai yadda suke la astami annan nasihata ba wanda ya wuce ba Aisha kai dai ka ji kawai wanda za a fara yawa la astami annan nasihata wannan nu'ara wadda ta shadda a bayani na ina nuna zan rika sauraron nasiha wannan bai nuna na fara ba tana da yawa a cikin Qur'ani wannan nu'ara tana da yawan gaske to la yakunanna min ahada min idil umam yawa la yakunanna to tunda kowa ka ne sun zaman to din da kuma wala tasma'unna min allazina utul kitaba kenan aya tana magana a kowane lokaci daga nan zuwa gaba za ku jifa abin da zai biyo baya saboda annunul mushaddada ko za ku ji ko za ku rika ji eh ko za ku rika ji za ku rika ji kwarai kuwa zai faru ba zai faru to wannan shine murari'i mustaqbal akwai murari'i lil hal yanzu muna kan mustaqbal dace zan rika sauraron nasiha to shawara na yanke kawai amma ha ban fara ba daga yanzu dai zuwa kowane lokaci yawa yace la yazhabanna lil gilman yaran za su tafi fa kenan a kowane lokaci hakan zai iya faruwa amma ba a riga an tafi ba idan nace ya zahabu na fa sun riga sun kama hanya suna tafi idan nace zahabu fa sun tafi sun tafi tini ma bi ke ala taftari hal ya sa'idi to wannan ko ba shadda mukafti fa mina sakila ma'anar su daya anya sa'idi ba ka huta ba to yanzu wannan yana nuna sa'idi yana cikin hutu ko yake ne shawara ake ba shawara ake ba shi to wannan nu'ara tana da yawan gaske da mai daurin da mara daurin a cikin Qur'ani ala tarhaman hazal miskina baka rika tausaya wannan mai karamin karfin ba kaga kenan ka fara tausayawar baka fara ba ana dai ba shi at dalibatu daliban mata yastami ilan nasihata suna sauraron nasiha shi kenan yanzu kenan yanzu kenan annisa'u yazhabna matan suna tafiya kaga murari ilil hal ala tasrifina ala tasrihan na baya fa ala tasrihan ya sa'idu ala tasrifina ya muke gane me yasa nu ara ta farko sai dauri ta biyan nan sai fata mai dalili yawa wasalin nan muhimmancin su a yaran larabci ba karamin muhimmanci bane kuma in aka ana karanta za a samu sauki yanzu haka da yake wannan nu'ara tana maka magana ba fa irin ta baya bace sai tai fataha ta baya mai tai dauri to ashe wanda tai fataha nan kusa da ita tai dauri to kuma kaga tana maganar mata kenan ala tasrahina ya fata ya ce dan mata ba kwa rika hutawa ba kaga murari'i dai ne mustaqbal nace ba ka rika cin abinci ba ta ne kana ci yawa yara dai ala tarhamna kage wannan mata mata ce ba kwa rika tausaya wa hazal miskina wannan mai karamin karfin ba idan baka gane ba sai ta albazu bintike da ta'ammuli ta hanyar la'akari fil aqwal al mubara'a ta ayyuka masu nuna gudanuwar abu fil amsalati al arba'atul ula a misalai hudu na farkon nan najidu zamu samu kullum mina ko ne daga cikin muttasilan binuni tawkid an hada shi da nu'ara ta tawkidi lallai ne ana bukatar karbe la tu'minanna bihi wa la tansuranna wa la tasma'unna lallai ne dole ne sai kun ji wannan abu wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qawlikum min allazina ashraku azan dole ku ji dangoma da ko ka ba qur'ani in dai kace zaka da qur'ani amma duk mutanen kirki sai da zo ba sai da ba dangoma kariya ne in dai ba sai yadda ba sai kun ji dangoma kaga kenan tun da ka nuna mu kaddada lallai wa la tasma'unna wannan yaran wato gane wannan karatun yafi yawan sauka fassara a gurin ku saboda zaka sake samun natsuwa da imani a cikin aya kadan kaga da yace kenan tauhidi
gaida anna hadhi nun sai dai fa wannan nu ara mushaddada wanda akai wa shadda au saqila ko kuma wanda akai wa nawi da shadda da shaddada da saqila duk abu dai ne su laraba duk shadda suke nufi fil filin awwalaini a aikatai guda biyu na farko wa kafifa fil filin al-akhiraini da wanda ba ta da shadda ita ce kafifa a aikatai guda biyu na karshe wai za ta amanna idan kai la'akari da hadhil afaal wadannan aikan wahidan wahidan daya dai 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 wajarna ha za mu same su jami'an gaba dai mafutuwatul awakir karshen yayi fataha la astami anna la yazhabanna ala tastarihan yayi fataha kenan abin da yake magana to walau annana da ake mu din nan yanzu adikanna ha za mu shigar da ita fi tarakibin a wani tsari ukura na daban la baqiyat awakiruha da karshen ta zai zaman to mafatuhan aidan mai fataha dai kuma bana jin qur'ani akwai nu arami shadda mai rufa inde ba guri dai baki da fara mu nu arami shadda mai rufa ai ba mu kamar ya ba guri dai tal ila shi kadai ne qur'ani ina guri yake to sai wata wannan dai na kawo to ba ma wannan din ka kawo bai taukiri ce wata ya ba to kidi gani a wurin asaliya ce ta kalmar addumanina asaliya ce ta kalmar asaliya ce wato kidi wato kuwa kawo taukidi guri ɗayan da ake nema tunda guri ɗaya ne babaliya ce ai akwai guri ɗaya ko a kawo shi a wane ne guri ɗaya kai ka san shi ai eh dai mun tuwa ba wani yawa zai ka ji za ka zo a babaliya ce to me babaliya ce abin da ba a ci ba to haka take walam ta tagayyar karatun ba duk ana yi tukula ne ba ai ba ka gan shi a nan gurin to walam ta tagayyar za ka ga ba ta canza ba bi tagayyar tarakibi duk yadda jerin karatun ya canza ita ba za ta canza ba ka ga dai nu ara tawkidi mai rufa ban yi zaton guri ɗaya ba qur'ani wala haza bisa wannan dalili ne ta kunu mabaniya ala fatahi ka ganta kaga wata dama innu ta asaliyar kalmar annu ba iya wace la tuminan nu bihi wa la tansaran nu kwani malami na ba dai to babu wannan gurin babu guri daya wanda za ta yi haka wa ala hadha takunu mabaniya ala al fatay to dan wannan gidan ne yace a yaran bisa fataha duk inda take in kaga mai rufu abu a hankali ba ita bace kamar wata dama innu din da arama ka ba ita din bace wa min zalika dan haka na alamu zamu gane ashe annal mubari'a aiki inda mai nuna gudana ne yubuna ana gina shi alal fatai a fata amma da sharadi in ita talab bi nuna tawkidi inda an jona shi da nu ara ta karfafa zance sakila au kafifa mai nauyin ko mara nauyin ma'ana mai shadda ko mara shadda wai za ta amanna hadhil af'ala idan muka yi la'akari da wannan ayyuka na fa a karan kansu bil amsalatil arba'ati thaniya a misalai hudu kashi na biyu kuma wajarna kullum ina zamu samu kowanne daga cikin muttasilan bilunin nutuwa shi kuma an jona shi da wata nu'ara amma ta mata wajarna akira zamu samu karshen kullum min hako ne daga cikin sakiran mai dauri dab da nu'arar zamu ga dauri walau annana da a ce mu adkanna zamu shigar da ita wahiya mun muttasila ko wahiya muttasilatun bi hadhihi nun ita wadda aka jona da wannan nu'ara fi tarakibin a wani tsari uku ranar daban labat ya kawacewa da karshen ta dai yana nan a haka sakinan mai tsauri la ta tagayyaru ita ma ba ta canzawa bi ta gairi tarakibi saboda canzawa tsarin jerin magana ashe in dai nu ara ta mata ce ita ma haka zamu ganta wa bi zalika dan haka ta kunu mabaniya ala sukun tana nan ginanniya akan dauri wa min haza dan haka na alamu zamu iya ganowa ashe annal mubariya in dai aiki mai gudana ne yubuna akan gina shi ala sukuni a bisa dauri mataka na muttasilan bilini niswa di yadda ya kasance ana jona shi da nu ara ta mata walaysa li fi'li mubari halu wato babu wani yanayi ga aiki mai gudana yubuna wanda za a gina shi fiye a cikin wannan jumla gaira hatayni halataini in ba waɗannan yanayi guda biyu ba wa fi ma ada zalika duk abin da ya tsallaka haka ya kuni mu'raban zai kasance mai karɓar kanji alqaidatu sadisa wa salatun qaida ta 36 yubuna fi'ilin mudari'u akan gina aiki mai gudana alal fatahi akan fataha amma fa in ita salabi nuna tawkidi in ka hada shi da nu ara ta tawkidi wannan ya tawkidin ma kenan fitar da shakku yasa la tasma wala tasma unna to dole ne a tsangwame ka
in ko kaga kana cikin su ba su yadda ba ba a sangobe ka ba to kai ma baka yadda ba eh ba aiki ba ga aikin shi Qur'anin ba wayubuna ala sukun akan gina shi bisa dauri inata salatu yununu nasuwa in dai an jona shi da nu arata mata wayurabu fima ada zalika akan yi li iradin abin da ya tsallaka haka kenan ya rufa ya fata ya kisra da saura ne ya gaba ya jarraba an jarraba ka da nuri ba